الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن بني إسرائيل سننسوا بني إسرائيل لكثرة إسيانهم سبود يوان صابانسوا ومخالفاتهم دكما سابا ود سكي إن أنباسوا أمرني لما أمروا أبين داك أمرتشيسوا جعلهم الله سي الله يسنياسوا من أول أمرهم تنهوكوا على أمرنسوا في مصيبة التأسيب القبلي الأنصري سي الله يسنيامسوا مصيبر wato ƙabilanci sai ya zama wannan musiba ita kaɗai ta zama masu alaƙaƙai walam yuwahhidu shu'urahum Allah bai kaɗaitar da wato haɗin kansu ba wa zalika qawluhu wannan yayi daidai da magana Allah da yace wa qadanahum sai muka rarraba su ay farraqna bani isra'ila mun rarrabe bani isra'ila 12 asbada sai suka zama ƙabilu wato ‘ya'ya guda 12 badalin minhu ai ƙaba'il suka zama ƙabilu guda 12 ba wai yare daban-daban ba ne duk yare guda ne amma dai kowa na dibin ni ga gidan da na hito duka ‘yan asalin cikin gida guda ne amma kowanensu na dibin wannan ɗan gidan su wane ne wanga daga gidan lawai yake wannan ‘yan gidan su yahuza ne waɗannan ‘yan gidan bilyaminu waɗanga ‘yan wajen yusuf haka dai umama suka zama al'ummomi daban-daban badalin mimma qablahu ja'alnahum mun sanya su azbadan wato muka sanya su jama'a mutafarriqina daban-daban kal umami fit tafarruqi kama al'ummomi wurin yadda suke al'umma ga sunan daban-daban wa ta'addudi da yawan su kashi-kashi daban-daban wa bayyana kayfiyatu tabriqihim sai ya bayyana yadda aka rarrabe su din faqala sai ya ce wa auhayna ila Musa mun yi wahayi zuwa ga annabi Musa ijistasqa qaumuhu lokacin da mutanen suka nemi a shayar da su ruwa suna fama da kisa filtihi a cikin ɗemuwa lokacin da suka fada cikin ɗemuwa din nan wadda suka shekara 40 suna yi shekara 40 suka yi suna ɗemuwa sai sun tashi daga nan kamar misali sun ban nan za su kama tahiya su yi ta yi dare ya yi ai ta yi ashe suna nan suna ta zagayowa ba su sani ba ko da kusan asuba sun gaji sai a ce to a tsaya a kwana ƙila nan aka bari nan yan mangwarara ashe ko da ya ta waye sai suka gane su nan firamare duk da wani yadda aka yi dai an ta yi an dawo an sake dawowa yadda ake haka suka yi ta yi shekara 40 to cikin wannan ɗemuwa ɗin sai suka samu jin ƙisa ba ruwan da za su sha suka nemi annabi Musa ya sama masu ruwa to lokacin ne a nidrib bi asakal hajar sai Allah ya ce ma annabi Musa ka bugi wannan dutsen da sandarka sai ya ɗauki wannan sanda tashi sai ya bigi duci ko da ya bigi duci sai duci aka samu babbagar ruwa kamar da muke ganin suna rahin duci sai ya zan an samu babbagar ruwa ijiya 12 sai ya zan su family din Yahuza in suka zo in guda ya tsaye nan to kowa nan ne zai ci gaba da zuwa sannan gobe ba su zuwa wurin wata igiyar ruwan nan dai za su tsaya waga tasu ce yan family din Lawe su kuma in suka zo nan za su tsaya ga wannan yan gidan Bilyaminu su ma nan za su tsaya to haka dai suka zama sai zama duk da ɗiban ruwa duk da ruwan sha
wani bai yadda ya ɗebo ruwa a rijiyar wani ba saboda ɗaya ƙabilanci. Shi sa in bahaushe zai bada misali ya ce kun gane kun cika ta'assubanci ko kun cika ƙabilanci kamar ba Yahudi. To su kaga 'yan gida guda ne, duka ɗiyan annabi Yaƙubu ne, amma kuma haka nan suka zo suka kakkasu. Fambaja sat sai duci ya ɓuɓɓago min husnata asharata aina, aka samu maɓuɓɓugan ruwa guda 12 bi adadin asbaɗi gwargwadon yawan 'ya'yan. Kada alima kullu unasin masharabahum, kowa ya san ga mashayarsu, in waɗanda suka zo ba su zuwa wurin waɗannan. Ai ainihin khassa ma'ijiyar ruwansu wadda rijiyarsu wadda ake bantatta bihimu da su. Wa hadha asasul khilaf, wannan malam yace shi asalin sabani tun daga wancan farko suka samu sabani, don haka har zaman yanzu ko Yahudawa kansu ba haɗa yake ba har yanzu bainahum tsakanin su. Wa in sama'u ko da kun ga sun haɗu fi ma ya ati anan gaba abin da zai zo ba'du nan da baya fala yastami'una ba za su ba su haɗuwa. La'anna shurba, domin shi mashaya inda za a je a ci a sha ruwa huwa asasul bina'i, shine farkon gina al'umma. Yanzu ga rijiya can bari ko wadda ake ɗiban ruwa, sai na ƙurya kura su ce ba su zuwa nan, wannan ta bari ce. Na yara sai su ce ba su zuwa nan, na manna su ce ba su zuwa nan, kowa sai a zan bakin na 'yan nan kadai, sai zan a cikin garin kura din sai ya zama wata unguwa ba ta zuwa wurin wata unguwa ta ɗebo ruwa. Akwai magana haɗin kai? Kaga in dai ya zan tun daga ruwan sha ba ku yadda ku ɗebo ga rijiyar wasu ba, to ta ina ake tunanin a samu haɗin kanku? Kaga bai yiwuwa. Shi ne malam ya ce wannan shi ne asali. Wa zallalna alaihimul gamama, kuma tausayi na Allah a cikin rana sai Allah ya aiko girgije. Suna fa cikin wannan ɗemuwa ɗin sai Allah ya aiko girgije yana musu innuwa, da inda suka ta girgije na biye da su yana musu innuwa don tausayi na Allah. Fitti a cikin ɗemuwa ɗin min harre shamsu saboda zahin rana. Wa anzalna alaihimul manna, kuma muka saukar da darba, wani abu ne mai kamar zuma, abinci ne, nau'in abincin aljanna ne. Tun daga halin da suke ciki wanda ya ɗemuwa ya yi, to ya ba biɗo abinci yana iya zama mashi lalura. To sai ana ɗebo darba da tsuntsaye soyayyi sai ana kawo masu abinda kawai aka ce masu ku ci ku sha, amma ka ku aji, ba ƙarewa za shi ba, Allah ke kawo muku zai ci gaba da kawo muku. Suka ce ina wallahi ba mu yadda. Kwace koyi sai ɗebo 'yan leda ta sai ya zuba, shi kenan Allah ya ba kawo musu. Wa zallalna alaihimul gamama, mun kai masu innuwa da girgije. Wa anzalna alaihimul manna was salwa, muka saukar musu da darba da kuma tsuntsayen da ake kira salwa, suna nan masu kamar tantabara. Huma zanjabiyin wa ɗairin sammani, wasu tsuntsaye ne waɗanda suka yi kama da tsuntsayen wani wuri da ake kira sammani. Bi tahfifil mim wal qasri, an karanta da yi ma ainihin mimu din ɗauri ba tare da an sa mata shadda ba. Wal qasr an karanta ba da alif ba, sammani. Wa qulna lahum, muka ce masu kulu ku ci min dayyibati, duk daɗaɗen abin ga da kuka gani ku ci ku sha ba matsala. Ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi, min ɗaya na tsuntsaye, was salwa da wannan salwa din. Summa la ta'addu, sannan ka ku ketare iyaka, ilal muharramati zuwa ga abin da aka haramta. Fatan kima minkum, sai ayi muku ramuwar gayya. Wa qad ushribu hubbal mahalafati, to dama an riga an samu su son sabani, ba wanda ya yadda da wani. Fa khalaful awamira, don haka sai suka saba ma umarnin da aka ba su. Ga abin da aka ce sai suka ki, da aka dauki abinci aka kawo masu. Allah ya ce wa ma zalamuna, so kuma suna da na sani. Sai Allah ya ce to mu da wa ma zalamuna ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusuhum yazlimun, kansu suka zalunta. Su ake kawo mawa, su aka ce ga doka, su suka ce ba su bi, don haka yanzu ma da aka rasa wa rasa su. Thumma zakara ba'da al-ashiya'i, sannan ya ambace wasu abubuwa allati khalafu fiha al-awamira, wanda sun saba ma umarni a cikin ta. Fa qala sai Allah ya ce
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. kaga can an ba su umarni sun ki an ce ga abinci kada wanda ya ɗiba ya aje suka ɗiba suka aje. To yanzu ga wata doka kuma don ɗaya a gwada muku cewa su dama masu sabawa ne. Yanzu ga wata doka nan, wasu kurka ambata izqila lahum lokacin da aka ce musu bani Isra'ila uskunu hadhihi alqarya, ku je ku zauna cikin waccan alƙarya. Ka san lokacin da ƙarshe ma sai suka ce su dai gaskiya a ce kullum abinci ba kawai wahala sai dai a kawo maka, gaskiya akwai matsala. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard, roƙa mana Allah cikin abin da ƙasa ke hisaya mu samu abin da za mu ci ciki, amma ka zanna sai an kawo maka daga sama. Shi yasa har zama yanzu ga duk ƙwarewar noman da aka yi ba a kai ƙasar Misra da su can bani Isra'ila, duk nome-nomen da muka yi ba a kai su ba. Saboda yaro matashi wanda bai aure ba za a ga ya buhu dubu na masara ko ya buhu dubu na shinkafa, saboda su duk da kayan zamani suke aiki. Shikkan injin ka yi, noman injin ka yi, girbin ma da sussuka injin ka yi. Shinkafa za a ga ta ana yanka, mota ke yankan, tana yanka buntu na abin gan na tahiya nan lalakin kwaya na zuwa nan, za a gani ta nan take tana zuba cikin wata mota. Ita kuma mota da ta cika sai a dakata sai a je a juye ke a je can inda za a yi ta fakitin, ana ta fakijin ɗinsu ana sa ga buhuwa. Su suka bi ɗoshi munan dohaye ne. To shine Allah ya ce to ku shiga wa ga alƙaryar Baitul Muqaddas, shine Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas can ne inda ainihin Ka'aba din su take. Wannan ɗakin yanzu ba hannun musulmi yake ba, don yanzu an kasa shi kusan kashi uku. Yahudawa na da ɓangare, Kiristoci na da ɓangare, Musulmi na da ɓangare, kuma kowa kilemi yake cewa ɗakin shi ne. Su Yahudawa suna cewa ai su annabi Zakariya su wane ne da duk waɗanda suka yi abin nan ainihin ne alƙiblar sunan suka tashi. Su annabi Isa nan kusa ga wannan wurin ma aka haifai Baitul Laham. Don haka suna kilemin, su Kiristoci na kilemin nasu ne, Yahudawa na kilemin nasu ne, mu ma Musulmi muna ganin namu ne. Don nan ne aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai ga yanzu hannunsu yake, amma an ce zai sake dawowa hannun musulmi, ya zama hannunsu. Buhutu Nasar ya an shike shi daga hannunsu. Sannan aka zo a wannan Muktar shi ma ya yaƙe su, ya anso ainihin masallaci ɗin. Hitila ma ya zo ya sake yaƙin su. Wakulu min ha haisu shi'tum, idan kuka shigo ku zo wannan gari, abinda duk kuka iske za ku ci, duk abinda kuke so za ku same shi wurin. Amma abinda kawai sharaɗin da ake so da ku guda biyu ne. Na ɗaya, in za ku shiga gate ɗin garin, wa ƙulu ku ce, ai umiru an umarce su da an yi ƙulu hada il kalma su faɗi ga kalmar. Menene za su ce? Ku ce hiddatun, ya Allah ka kayar da duk zunubanmu. Wannan shine abin da aka nema. In kun zo shiga ku ce hiddatun. Ka san abin da suka ce? Da suka zo shiga kowa sai ya kama habbatun habbatun habbatun, wai yadda dai ake so din su ba za su faɗi ba. Kaga sun saba. Ai an ta hudda anna hadaya na Allah ka sai yadda ka kayar da kurakuranmu. Sannan in kun zo ga get din, wadda khulul baba ku shiga get din shiga garin, sujjada kuna masu kaskantar da kanku, kuna masu sun koyar da kai. Ko zo shiga ya dan soke kanshi kasa, mutawadi'ina kuna masu kaskantar da kai, ala hayatir raki'ina, kamar irin wanda mai ruku'i kai sai ku dan duka haka to kowa ya dan duka sai ya shiga.
wannan shi aka nemi su yi. In kun yi haka Allah ya ce duk laifukan da kuka yi da bautar dan maraƙin da duk abin da kuka yi na gafir lakum ni ko zan gafarta muku. Bin nun wa qur'a bitta'i tugfar lakum sai a gafarta muku. Hadi'atukum duk kurakuran da kuka yi sai a yahi muku. Sanazidul muhsinin kuma za mu ƙara ma masu kyautatawa cikin ku wurin da'a to za mu yi musu ƙarin thawaban za mu ƙara musu wata lada. To mu je mu ji sun yi. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. فبدل الذين ظلموا waɗannan da suka yi zalunci sai suka canza minhum daga cikinsu. Me suka canza? Ƙaulan sun canza maganar. Gairar lazi ƙila lahum sun haɗi abin da ba shi aka ce su haɗi ba. Faƙalu sai suna cewa habbatun fi sha'ara. Wadakhalu maimakon da aka ce su shiga suna masu ɗan sun koyar da kai. Wadakhalu yazhifuna ala astahim sai suka shiga suna jan gindi. Kowa ya zanna ya faɗi ƙasa sai suna ta jan gindi. Wai su ta kadare ne tunda an ce su ɗan sun koyar da kansu. A to zanna su kai suna jan gindi. Wannan shi abin da suka ci gaba suna yi. Fanta kamna Allah ya ce mu ko sai mu kai musu ramuwar gayya minhum daga gare su. Fa arsalna alaihim rijza sai muka saukar musu da azaba minas sama'i daga sama bima kanu yazlimun bisa ga abin da suka kasance su ne na zalunci. Min tabdilin na hurhure wata gayyirin da canzawa. Idza gayyarul maqawl dan sun canza maganar da aka faɗi. Wai maf'ul sannan abin da aka ce su aikata shi ma sun canza min amrillahi sun canza umarnin Allah. Fa qabahum Allah sai Allah ya kayye musu azaba zalika wannan bi qu'ir rajazi saboda sabkat wata azaba wa huwa al-azab ita ce azaba. Kila wasu malamai suka ce azabar da aka yi musu huwa da'un shine alluba wa mata bihi sanadin wannan alluba minhum adadun kabirun adadi mai yawa ya mutu a cikin wannan alloba din. Wa hadhihi al-ibra malam yace wannan wani abu ne wanda ya kamata mu lura. Idan Allah ya bada umarni to abin da ya kamata a je a yi. Ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu shikenan sai a zanna lahiya. Yace lura ne kuma hiya mawdu'u sura yana daga cikin abin da wannan sura take karantar da mu. Lura da al'amuran da Allah subhanahu wa ta'ala yake gudanarwa. Wa min amsalatu mahalafati bani Isra'il kai daga cikin misallan sabanin da bani Isra'ila suke li awamirin lahi saba ma umarnin Allah da suke qissatu ahlul qarya akwai kissan mutanen nan na masu kamun kihi mutanen Aila su kuma wasu jama'a ne sana'a su kamun kihi su ma bani Isra'ila din ne sai ana son a jarabta su sai aka ce to yanzu abinda za a yi kowa kada wanda ya kama kihi ranar asabar. Kaga doka ce aka ba su amma in ba ran asabar ba kowa ya je ya kama kihin shi. Sai Allah ya jiwa masu jaraba ran asabar din ko zo ya diba ruwa zai ga kihi nan barjet bisa ruwa yana ta wani abin ga haka. Ai sai suka kasa hakuri sai suka fara magana tunanin cewa ai ya kamata a je a kama. Sai wasu daga cikin garin sai wasu suka miƙe suna wa'azi suka ce a'a Allah ya ce kada a yi don haka bai kamata a yi ba. Su kuma wasu 'yan baruwanmu su ko sai suka so suna ganin lehin masu wa'azi 'yan da'awa don me za ku yi musu wa'azi lima ta izunil qauman lahu mugadibuhum don me za ku yi mutane wa'azi waɗanda kun san Allah ya riga ya huci da su. To kaga sai ya garin ya kasu kashi uku waɗanga 'yan sai mun yi waɗanga 'yan bai kamata ku yi ba waɗanga 'yan ba ruwanmu. To da azaba ta zo waɗanga 'yan sai mun yi su ta fara da su waɗanga 'yan kada a yi su an tsirar da su. Amma mala ya ce wa'aduna fi sabiti إذ
تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون Allah ya ce was'alhum tambayarsu ya Muhammad taubihan tambaya ta zargi anil qaryati tambayarsu game da mutanen alƙaryan nan allati kanat hadiratul bahri wadda take nan rabin tekun baharul kulzum ai mujawaratu baharul kulzum tana nan tana makwabtaka da tekun da ake ce ma baharul kulzum wahiya aila ita ce sunan garin ana ce mashi aila kama ƙala ta'ala wahiya aila ita ce aila mawaƙa tambaye su mu ya faru bi ahliha ga mutanenta wa kanar waqi'atul qaryati alƙarya ce wadda yake tana nan rabin tekudin almazkur wanda aka ambata fi zamanin Dawud alaihi salam kuma waɗannan mutanen an yi su ne lokacin annabi Dawud alaihi salam baban annabi Sulaiman walaysa al-maqsud ma'rifatu manhum mala yace ba ana nuhin kasan su wane ne ba a so ake kasan me suka yi me aka ce masu me suka yi me ya same su don kai abin ya zama maka izina amma a ce kawai ka su wane ne ga tsawon su ga sunayen su mala yace ba wannan Allah lura ba laysa al-maqsud ma'rifatu manhum bal al-maqsud ma'rifatu ma yaqau ala man kana min mislihum abinda abin lura shine abinda ya faru gare su da cewa kuma zai iya faruwa ga wannan irinsu fitar kil imtisal li amrillahi wurin barin umarnin Allah wal buda an nahyihi da nisanta daga abinda Allah ya hana idai adun lokacin da suka dan suna masu ƙetare iyaka ay atadduna suna ƙetare iyaka fi sabta game da asabar bisai da samaki ta hanyar kamun kihi al-ma'amuri na bitar kihi fihi an umarce su kada wanda ya kama kihi ran asabar if zarfin li'aduna ta tihim hitanahum sai ya zan kiwayensu kuma sai ya zan suna zo musu yau masabtihin ranar asibiti din sai ya zan ran asabar din ran nan ne ake ruwan kihin sai ya zan kihi na zuwa yau masabtihin shurra'a bayyane alal ma'iga yana kwakwance masa ruwa kawai don dai Allah ya gwada cewa ya ga wane ne zai mai da'a cewa karka yi ya zan bai yabi ɗin ba ga kiyi nan bisa ruwa zahiratan alal ma'i wa yawma la yasmitun ranar da ba asibiti ba la yu'azzimuna sabta ba su ainihin suna ba su girmama asibiti din ai sa'irul ayyam ba su girmama sauran kwanuka din waɗannan sauran kwanuka